Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin inda muke karanta muku littafin auren babban mutum wanda Ummi Muktar ta wallafa, tare da ni mai karatu Musa Muhammad Sani. Kada dai a manta a danna mana subscribe sannan a danna alamar kararrawa. Mun gode. Dan suka fara aikin zaluncin su, wanda a lokacin yayi na bacci suke ni na tada su. A gigita babbar yayarmu ta farka, ta kai wa Mulabi duka, ita ma ta farka cikin kuka ta hau shaida mata abin da ke shirin faruwa. Jikinsu na rawa suka hau kuka, duk da yaro ne ni amma ne musu inkiya da su yi shiru kada su jiyo mu. Ta cikin bukkar suka leƙa, nan suka hango har sun cinna wasu bukkokin wuta sun kwashe abin da suke bukata. Cikin kuka na ga sun hau keta bukkar tamu, da alama ƙaramar hanya suke nema mana domin mu fita mu gudu. Ni Mummy ta fara sawa sannan Sa'ada ta fita, ita ma Mummy ta fito, da ƙyar jikinsu duk ya kukkuje da zanen bukka. Kasancewar su farare ne, dandanan jikinsu ya hau jini kuma ya yi jajawur. Da sauri Mummy ta koma ta ɗauko wani ƙulli, ƙyalle ne wanda ɗaurin kuɗi ne cikinsa. Garin fitowa tsautsayi ya sa ta soke da wata zanar bukka a cikinta, ta saka ƙara. Sa'adu ta yi saurin janyo ta rungume ta. Ganin yadda jini ke zuba ta gefen cikinta, ɗan kwalin kanta ta sa ta ɗaure mata cikin sannan ta goya ta, ni kuma ta riƙe ni muka nausa cikin daji. Ga uban duhu, ga shi dare ya yi, ko gabanmu ba ma iya gani, haka muke ta tafiya. Hasken wuta kawai muke hangowa, yayin da na juya baya ina hango bukkarmu na ci da wuta. Sa'ada ta gyara Momi a bayanta, tana kuka, muka ci gaba da tafiya. Zara ta share hawaye, tana kallonsa da tausayi fal cikin ranta. Usaid ya murmushi ya ce, haka muka yi ta tafiya sosai na gaji, amma ban yi ko da kuka ba. Ban yi aune ba sai na ji mun afka cikin wani rami mai zurfi, gashi duhu ne. Haka Sa'ada ta yi ta ƙoƙarin ganin mun fito, amma hakan bai yiwu ba. Haka ta haƙura, na saka kuka don jin wani zafi a ƙafata da ke cikin duhu ne. Haka ta lalubo ne ta rungume ni jikinta, ina ta kuka, ƙafata zafi. Nake gaya mata ni ƙafata zafi take yi min sosai, na rasa ko meye dalili. Rarrashi na take yi amma na kasa shiru. Ita ma kuka ta sa, yayin da Mummy take shashshekar kuka tana kukan cikin ranta. Zara ba mu da kowa balle mu san inda muka nufa. Daren ranar ba wanda ya yi bacci, saboda azabar kukan da nake sun yi rarrashin sun rasa abin da yake damuna. Sai da asuba ta yi, gari ya fara haske, suka fahimci a inda muke. Tashin farko ƙafata suka fara dubawa don ganin ko me ke faruwa. Nan suka ga ƙafata ta kumbura ta yi ja, ashe kunama ce ta harbe ni. Sosai hankalinsu ya tashi, suka fara ƙoƙarin fita daga ramin. Sai da suka jera manyan duwatsu, sannan ɗaya ta fara fita, aka miƙo ni, sannan Mummy ma ta fito. Gab da za ta fito ta ga kunamar kwance cikin wani dutse. Mummy ta koma ta ɗauki wani dutse ta rotsa mata. Tana fitowa ta kwanta gefe tana mai da numfashi. Sa'ada sai sannu take mata, yayin da ta tsinko wani ganye kore ta daka shi da dutse ta murza a jikin ƙafata. Ɗan kwalin da ke ɗaure cikin Mummy jini ya ɓata shi, don haka Sa'ada ta cire wani ɗan kwalin nata da ke kan Mummy ta ɗaura mata. Ita ma an goga mata wannan koren ganyen da aka shafa min a cikin cikin nata. Haka muka ɗauki hanya. Sa'ada na goye da ni, yayin da Mummy ke tafiya a hankali har muka iso gun wani rafi. Alwala suka yi
suka yi sallah, ni ma suka yi min wanka, ta goya ni muka ci gaba da tafiya. ‘Ya'yan itatuwa su ne abincinmu wanda muke tsinka a kan hanya, sai kuma ruwan rafi wanda shi ne ya kasance ruwan shanmu. Mun bar rigar wanda sai da muka yi kwana 4 muna tafiya sannan muka haɗu da wasu. Samari ne su ma Fulani ne su ma sosai. Da sauri Sa'adat ta ce mu Labi ga wasu can, ko ma iya neman taimakonsu. Momi ta dafe cikinta tana haki ta ce a'a Sa'ade, ni yanzu tsoron mutane nake yi, tunda su ne sanadiyar barinmu rigarmu. Gara mu kyale su, so nake mu fita inda za mu samu gari a cikin al'umma. Sa'ade ta ce a'a gaskiya gara mu nemi taimako, ni dai wallahi na gaji da tafiyar nan, baki ji kafafuwa na ba yadda suke min ciwo. Dab da za su wuce suka hango su zaune jikin bishiyu. Samarin suka yo kansu suna tambayar su ina za su je. Momi ta ce a'a akwai inda za su je, ku tafi abinku kawai ku kyale mu. Sa'ada ta yi saurin cewa kya ce su tafi gurin mu da bamu san kowa ba. Samarin suka dubi juna suka yi murmushi suka ce su biyo su, suna da gun da za su ajiye su har tsawon rayuwarsu. Ni kaina duk da ina da ƙarancin shekaru, haka kawai na ji ina tsoron mutanen nan. Momi ta kafe kan cewa su bar su sun gode, amma Sa'ada ta ce su sam sai ta bi su. Su ma samarin haka suka yi ta yi wa Momi daɗin baki har suka amince suka bi su. Samarin na gaba, muna bayan su cikin wani daji mai duhun gaske. Suka ja mu, sai kalle nake, ni kaina zuciyata rawa take akan mutanen nan. Sannu har muka zo gun wani gida, su ma bukka ne guda 3. Suka nuna mana wata daga cikin bukkar, muka shiga, yayin da suka kawo mana fura da kuma nono, kowanne ƙwaryarsa daban. Nan da ke yunwa muke ji muka fara sha muka ƙoshi. Sa'ada ce ta fito ta iske samarin zaune, da alama wani abun suke kullawa na mugun abu akan yayyena. Ta ce ko kuna da maganin ciwo? Kun ga 'yar uwata ce ga ciwo a jikinta, don Allah ku ɗan taimaka min. Sauri ya ce kawai, saurayin ɗaya daga ciki ya ce to ina zuwa. Wata bukka ya shiga ya ɗauko wata jaka ta fata sannan ya fito. Suka rankaya inda muke zaune da Momi. Momi na kwance ta buɗe gefen cikinta don ya sha iska, don gun yana yi mata zafi. Ba sallama suka shigo. Momi ta yi saurin tashi zaune tana rufe jikinta, ba ta yi magana ba har suka zauna. Ɗayan ya ce sannu ko? Momi ta ce yauwa. Miƙa mata wani garin magani ya ce a kwaɓa da ruwa ta sha sannan kuma ta shafa shi a gun. Momi ta dubi Sa'ade ta ce ki rage kula mutanen nan, ba na son irin wannan abin. Zuwa jibi insha Allahu zan bar gunnan, hankali na bai kwanta da su ba, baki ɗayansu duk kallon rashin aminta nake musu. Ke dai Mulabi kin fiye mugun zato kan mutane. Aradu kina ganin mutanen nan kin san ai taimakon mu suka yi. Samarin zaune a bayan bukkarsu, ɗayan ya ce wai ko kaga abin da na gani? Ɗayan wanda sunansa Ja'e ya ce ni kwa na ga abin da ka gani Aradu. Ban bari tsuntsu daga sama gasasshe. Yanzu ya zamu yi? Bari za mu san yadda za mu yi da su, mu mai da abin da yake cikinmu, don ba za mu taimake su a banza ba. Dariya suka yi dukkaninsu suka ci gaba da busa sarewa mai ɗan banzan daɗi gami da sauraro. Cikin dare haka suka ishe su da bushe-bushe, yayin da suka hura wuta ta karare domin su ji ɗumi.
lokaci suna kallon bukkanmu. Bacci nake, amma sai da momi ta tada ni, ta bani kindirmo na sha, ta wanke min baki, sannan ta kwantar da ni. Ko da na kwanta ba bacci nake ba, domin haka kurum nake jin tsoron kasancewar mu a gun. Sa'ade ta ɗan ɗaga labulen da ke ƙofar ɗakin, ma'ana ƙofar bukkar, wanda shine labulen, ta hango samarin zaune sai hira suke suna dariya. Ɗaya daga cikinsu ne ya kamo zomo, ɗayan shi kuma ya riƙe ɓera, sai yayyanka su suke. Sa'ade ta ce, kin gansu fa Mulabi, mutanen nan dama na gaya miki shedanu ne. A iya zaman da muka yi da su na fahimci haka. Momi ta tashi zaune, ta dafe ciki ta ce, to me mafita yanzu kenan? Idan mun bar bukkan nan kenan ina za mu yi? Sa'ade ta kwanta kusa da Momi suna masu fuskantar juna. Yanzu ina za mu kenan idan muka bar wannan burkar? Momi ta shafa kaina, na lumshe ido, dama ni ina jin su ba bacci nake yi ba. Ta ce, ni ma ban san inda za mu nufa ba, ni yaron nan ma nake tausayi, dama gashi ba mu taɓa shiga binni ba, ko da sau ɗaya ne, sai babanmu shine wanda ya taɓa shiga, ya yi wajen wata ɗaya, a nan ne ya ji sunan yara a binni, inda yana haihuwa yasa aka saka wannan yaro Nabil. Sa'ada ta ce, Allah ya ji kansu da rahama, rayuwar duniya ba komai bace face wata aba kalilan, kalli kamar ba mu rayuwa ba da su, yanzu gashi nan komai ya wuce, mu ma haka wata rana sai dai tarihi. Daren ranar ba su yi bacci ba, haka suka yi hira, wanda Nabil shi ma sam bacci ya ƙi zuwar masa, duk da yaro ne amma haka ya ta tunane-tunane, ya kasa yin bacci. Da asubar fara suka yi alwala gami da sallah, gurin ba kowa tsit, sai kukan tsuntsaye, da alama samarin nan ba su kwana a nan ba. Sai da rana ta fito sannan samarin suka dawo, hannayensu dukansu da sun riƙo namun daji kala-kala. Kamar abin kirki suka hau gaisawa, har cikin bukkunanmu suka kawo mana, yayin da su Momi suka yi musu godiya, samarin nan suka fice. Ni suka fara bawa, na ce ba na ci, don haka kawai su ma suka ajiye su a gefe ba tare da sun ci ba. Fita na idan na yi fitsari, duk girman gun na rasa inda zan tsuguna, sai da na zagaya can baya sannan na samu guri na tsuguna. Magana na ji kamar daga sama, wanda ba ko tantama na san ta ɗaya daga cikin samarin nan ce, don na gane muryarsu. Ka bari idan dare ya yi, kai sai ka shiga ka fara, idan suka yi maka gaddama, ka sa wannan wukar ka yanka ta, a banza za mu taimake su. Fitsarin da ban gama ba kenan na taso a hankali kam, inda na dawo ban ce wa yayina komai ba, har sai da na tabbatar samarin sun bar gidan. Cikin hausata na fita na gaya musu ga abin fa da yake faruwa. Suna jin haka kuwa sai Sa'ada ta kama Momi ta riƙe hannunta, ni kuma ta goya ni, cikin sauri muka bar gun. Tunda muka fara tafiya ba wanda ya yi magana, har yamma ta yi mana, muna cikin wani daji, cikin wata bishiya muna hutawa. Hawa bishiya na yi, domin kuwa ni na saba hawa bishiya. Ina hawa bishiyan nan ban hange ba, sai na hango ɗaya daga cikin samarin nan daga sama. Cikin sauri na sauko, na gaya musu na hau saman bishiya, na hango ɗaya daga cikin wannan samarin, da alamu mu suke bi. Cikin sauri muka buya a bishiyar, da ke bishiyar mai girma ce. Ta gabanmu ya zo ya wuce, sai zare ido yake, hannunsa riƙe da sanda da kuma wuƙa. Wata hanya ya bi, sai da muka tabbatar ya yi nisa muka fito. To fatin da muka fara tafiya ba mu huta ba sai da garin Allah ya waye, don ni goya ni suka yi a baya. A duk sanda na farka cikin dare zan ji
zan ji tafiya muke yi, ko hutawa ba su yi ba, kuma ba sa magana, sai dai laluben hanya. Sai da muka yi kwana 3 a hanya sannan muka fito kan hanya. Kuɗi suka bada aka fito da mu zuwa wani ɗan ƙauye. Nan ma ba mu zauna ba, muka ci gaba da tafiya har muka iso aka fidda mu wani ƙauyen. Tafi har muka iso babbar wata tashar mota. Ga mutane da yawa, da alama mota suke jira. Nan su momi suka sayi kayan sakawa kala ɗaɗɗai irin namu na Fulani. Ni ma suka siya min da sauran kuɗin da suke gunsu. Kasancewar akwai toilet a gun nan suka shiga suka canja kaya, suka samu wata rumfa da ba kowa cikinta suka sauya min kaya, su ma suka sauya. Sai yamma motar ta zo, da gudu aka shiga nan take motar ta cika, ya zamana babu waje. Haka muka haƙura, wata bata sake zuwa ba sai wajen magariba. Shiga muka yi sannan aka ɗauki hanya. Kwandasta na karɓar kuɗi ya zo kansu. Ya ce wa momi, ina za ku je ne? Kallon ta yayi sannan yayi dariya, ya ce, ku da ba ku san inda za ku zo, ba ku san motar inda za ta je ba, kuka shigo ta wannan motar, ba ku san ma inda za ta je ba kenan. Ko da yake Fulani lamarin ku sai dai a bar ku, kun fiye sakarci da abun dariya. Gaba ɗaya motar suka kwashe da dariya. Fuskar momi na kalla, sai na ga sam bata ji daɗin maganar da kwandastan nan yayi ba. Na haɗe rai, kasancewar akwai wani buzu kusa da ni ɗauke da butar ƙarfe hannunsa, amma babu shayi a ciki. Cikin zafin rai na fizge butar, na rafkawa kwandastan nan, ya saka ihu. Jama'ar motar suka hau salati. Direba ya tsaya yayi fakin, kowa ya fito. Shi ko kwandastan ihu kawai yake, domin wajen da na buga masa a gefen idanunsa ne. Nan da nan guri ya cika. Su momi sai ba da haƙuri suke, amma direba ya ce sam ba zai yadda ba. Ni ko ina jikin momi, sai faman fushi nake, don na so a bakinsa na same shi, ba a gefen idonsa ba. Haƙuri aka yi ta basu, da ƙyar aka samu suka ɗaure masa gefen idonsa da tsumma, sannan suka amshe kuɗin gurinmu duka, wai za su yi masa magani da su. Sam suka ƙi yarda su amshe mu a motar, suka shige suka yi tafiyarsu suka bar mu. Sa'ada ta ce, "O, dama haka yaron nan yake da zuciya, duba fa yaro ne amma wai har ya san ya tare wa yayyinsa faɗa." Momi ta kwantar da ni kan kafaɗarta, ta ce, "Kar ka sake hakan, ko dan gaba kaji, idan ka ga ana faɗa da manya ka daina shiga." Ban ce mata ko ƙala ba, don ni har yanzu haushi nake ji a cikin raina. Muna haka wata motar ta zo wucewa, aka tare ta, muka shiga. Nan motar ta ce ita Kaduna za ta nufa. Sai bayan mun shiga ne momi ta roƙi direban kan cewa ya taimaka musu, ba su da kuɗi. Motar aka tsaida, ya ce gaskiya sai dai mu shiga bud, don ba yadda za a yi, yana kallon fasinjoji wayanda za su biya kuɗi, mu kuma mun ɗare kujera. Ba musu muka koma bud. A hakan ma ai mun godiya suka yi masa mai yawa, sannan aka fara tafiya. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a saurari zuwan shiri na gaba. Kada dai a manta a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa.